ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel, my friend. Shin jama'a menene ra'ayinku dangane da Izza So episode 15 yanda jarumi Lawan Ahmad saboda wulakancin da wannan jaruma 'yar gidan Matawalle ta masa, inda ya fasa karɓar wannan kyauta da aka mai ta mukullin gida da kuma kyautar mota. Shin wannan abu da ya yi wulakancin da ta mai ya ajiye wannan ki, shin ya kamata ya yi wannan abun ko kuwa? Mai saurare kai menene ra'ayinka dangane da wannan abu da ya yi? Wasu mun san za su ce ya kamata a ce duk wulakancin da za ta mai a wannan lokacin yayin da aka yi mai wannan kyauta ta mukullin mota da kuma gida, ya kamata a ce ya jure ya karbi wannan gidan da kuma motar, ya fita da wannan kyautar domin ya kunyata dukkan wani ƙudiri da za su zo masa da shi, tunda dama zai iya cewa dole wannan wulakancin zai iya biyo baya tunda gidansu ya je. Wasu kuma za su iya cewa babu shakka ya yi daidai akan wannan abu da ya yi, saboda irin cin kashin da ta mai da wulakanci har ruwan wanka ta zo ta zuba masa a kansa saboda ta wulakanta shi. Babu shakka wasu za su ce gara da bai karbi wannan kyautar motar ba, domin ya nuna mata cewar ba abin duniya ne a gabansa ba, kuma kudin gidansu da kuma abin da mahaifinta yake da shi bai isa ta wulakanta shi ba akan za a mai kyauta, domin kuwa shi yana kare mutuncinsa ne, sannan kuma dukkan wani abu da yake da shi, wanda yake da shi ya wadace shi, wanda ba shi da shi kuwa ba ruwansa da shi, bai dame shi ba. Kamar yadda wannan kyauta ba shi ya sanya a yi masa ita ba, Matawalle ne da kansa ya ga damar yi masa wannan kyauta. Kuma shin anya kuwa babu wani tugu a cikin cewar ya zo gida ya karbi wannan kyautar? Ba kuwa matar Matawalle ce da Hajiya Nafisa 'yar gidan Matawalle suka shirya wannan abu ba? To babu shakka akwai wani tuggu shi kansa a zuwan jarumi Lawan Ahmad ya zo cikin wannan gida ya karbi wannan kyauta. Babu shakka akwai turka-turka a nan gaba a episode 16. A episode 16 babu shakka za ku ga irin yanayin gwagwarmayar da za a yi, domin kuwa har yanzu Matawalle bai san ana turka wannan tufka da warware ba. Da yanda Hajiya Nafisa 'yar gidan Matawalle take wannan wulakanci, mahaifinta bai san me take yi ba. To mai saurare menene ra'ayinka dangane da wannan Izza So episode 15 inda ita wannan jaruma Nafisa 'yar gidan Matawalle ta musgunawa jarumi Lawan Ahmad dan ya fasa karɓar wannan kyauta kuma ya ƙi karɓa? Shin mai saurare me ra'ayinka? Ya kamata ya karɓi wannan kyautar gida da wannan motar duk da wulakancin da ta mai, ko kuma a'a yayi daidai da ya ƙi karɓar wannan gida da wannan motar saboda kare mutuncinsa akan wulakancin da ta masa? Muna jiran comment ɗinka mu ji menene ra'ayinka dangane da wannan abu.